yo ta ne muku na san nahu ni jaraba wancan ta malama yanzu ga ta malam akwai malamai wanda suke doktor da ma zaka ji suna karatu amma baka ji suna jan bayyana amma ni ai shi yasa nake so su rika yawaita wannan jarabai saboda zunubai nake da gata malam annabta musu in an je lahira ni ko gani da laifi gani da yawan zunubai duk zunubai na annabta musu ladan da suka tara in suna da ladan da suka tara ni kuma a bani zunubai na annabta musu da adan da su a wuta munafikan bayi kuma in za ka kana ba wani almajiri ko wani malami dan wani abu in kun gamu kar ka kuskure gurin almajirai ko malamai ka miƙa mashi a gurin ka gama shi da su kwarai kwa ajaraba su lewa ce amma mai dashi gehe salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wani sako ne aka ce in baka je ka ihe bakin ka je ka lahiya dai tare da wani a ce a gaisa ne muka ko gaisa ba a gaisa na a ce wani da raba gare yan uwa masu halin yan uwa ba ka baka ce ka tabar annabi Musa da suka matsa mishi ya ce wa illam tuminu li fata da nuni kai in ba ku ba da gaskiya da ni ba dan Allah ku shafa min lahiya haka annabi Musa ya ce amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka kubuta daga barin mutane ba sa kubuta daga barinka in ka wuce da jan kafa a ce ai sun kare da shi in kai gaugawa a ce baka duba idan ai dan kwaya ne mashayi ne ai ya musu shi yasa yake wannan gaugawai to in ka kubuta daga barin mutane ba sa kubuta daga barinka kuma a rayuwa karka ce dole ne alkhairin da kawa mutane kowa sai ya yaba ka ya ce mutumin kirki ne a'a kawai in ka tashi yin abu dan Allah kai dan Allah amma karka ce kayi alkhairi kaza kaza mutum zai yaba ka ya ce kayi abin kirki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a garin Makka aka haife shi amma kiyayyar har da wasu mahaifan shi suka nuna suna kin shi ya bar garin Makka ya je Madina ya yada addinin musulunci ya dawo Makka kuma ya yada addinin musulunci da abin da kaga ba a tabawa bai ci gaba amma da abin da ake tabawa ƙara gaba yake ana ga yanzu wannan abu yanzu yana haka kenan in an yi gaba ya zai zamo sai yanzu gata bada da kake wa'azi gata bada ya imam da kake wa'azi suke gaya ma magana dibi suke duk dauda an aka tara kai ake kaiwa ba dauda ba wata wannan an ga zakka zakka dibi suke duk zakka garin nan kai ake kaiwa mu can bakin lahira muke ne muna da gata gawawaki wanda suka mutu kayan a wancan makabarta wanda suka mutu mu can ake kai mu ba da yace ai ko ɗan gata ne wanda suka mutu can ake kai mu suna kai mu gawawaki can wajen ko nan da yake abin ga kuke nan kun tsare ruwa irin na yan langa